العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الأمة من زال صلى الله عليه وسلم zaman lafiya a duniya a ban kasa shine babban ni'ima bayan ni'iman addinin musulunci. Ba yanda za a yi ba ni adam samu sakewa samu kwanciyar hankali irayu a ban kasa shi zaman lafiya. Zaman lafiya ni'ima ce babba wanda Allah ke ba bayinsa. Mai hankali ya kalli yanda kasashen da ake cikin tashi hankali kamar Libya wanda zaman lafiya ake yi a da, irin waɗannan kiyaya da shugabanni da ziga kasashen waje bizat a kasan France aka zo aka rushe Libya. Kasan Iraq haka Amerika ta tashi ta ce nukiliya ne, aka bincika suka yi kunnin uwa shegu aka je aka rushe kasan Iraq. Duba halin da ake ciki, duba kasashe daban-daban da ake ciki wanda wasu kasashen turawa ne suke faranta ma musulmi domin su cikin bala'i da fitinan don Isra'il su zama lafiya. Shine sakonsu. Kuma lafiya shi Allah ke kawowa. Ka samu wannan zanga-zangan da ake yi, 'yan siyasa farko wanda suke so su hau mulki in Buhari ya sauka za su ji daɗi saboda magana ɗaya ne Buhari ya kasa. Wani zai ji daɗi haka. Wasu daga kuma wanda suka gugurmaya da wannan mulkin ba samu abin duniya ba za su fita su yi zanga-zanga domin sun zabi Buhari bai ba su abin duniya ba. Za a gansa gaba ana zage-zage. Mafi yawan zaka same su 'yan arewa ne wanda kama ba su da tunani. Buhari shi kwaya ɗaya ne, in Allah ya karbi ransa ya tafi, Najeriya tana nan. Zaka bukaci zaman lafiyan nan, zaka bukaci wannan zaman lafiyan yau ko gobe ko nan gaba ko ya sauka. Zaman lafiya shine duk shugaban kasan da zai zo nan gaba da wanda zai zo daga bayansa abin da yake so a zuciyarsa shine zaman lafiya. Muna kira arewa da kudu da 'yan wanmu yarbawa da wasu kabilu su kawo zaman lafiya na gida shine daidai. Su daina zigan da suke ji a kasan waje da ba sa son mu zaman lafiya. Mu bamki ba inda shugabanni sun yi kuskure zama ake tattaunawa a biyu hanya ba kone-kone ba na dukiyar mutane da asara. Kuma muna kira Kirista kan sun fita karara suna fita cewa fita ya zanga-zanga, kuma kasan turai sun goyi bayansu. Sun yada takardu sun ba mutanen su a fita ya zanga-zanga. Su sani yakin Biafra darasi ne a kan duk ɗan Najeriya. Suna saman in da zaman da ake musulmi hauka suke, ba hauka ba ne. Muna fata ku fahimci Allah kafin ku mutu. Allah bai ba mu dama mu tsaya muna ta karkashe ku karshe mu ba. Amma wannan zigan da kuke yi, kuke sa a fita a zanga-zanga don shi Buhari ya hausa saboda musulmi ne a rikice kasa, wannan ku shiga taitinku. Da kuna da mahaukata wanda ba sa ji, musulmin ma muna da mahaukata wanda su ma ba sa ji. Abin da zai kawo mana zaman lafiya shine mu duk mu aje kayan yakin mu a kawo zaman lafiya. Kasa ya zaman lafiya da fitinan Boko Haram, kasa ya zama fitinan lafiya da sace-sace da barayi da 'yan fashi. Wannan shine daidai. Kuma mun ji daji da shugabannin kasa su General Babangida da sauran manyan sun zauna
da shugaban kasa su tattauna, su ne Allah zai tambayi su ranar tashin kiyama inda kasa yake ciki. Bigar da nazar su zauna da Buhari saurayin su, shi kuma saurayin Buhari, su faɗa gaskiya kuma a tafi akai. Kuma muna kira shugaban kasa, halin da kasa yake ciki ka ji tsoron Allah, ka sake tunanin kar ka dinga jin wanda suke tare da kai. Abu da boda, a sa boda nan, ba za ka iya kare wannan bodan da ya fara daga Maiduguri zuwa har Sokoto a ce a kare shi ba. Kai da abin da zai kare ka yi boda nan, mafi yawa sace-sacen da ake yi a yi bodan da 'yan arewa ma samu abin da za shiga su samu. Kuma a yadda matasan nan sun zabe ka, suna son ka nemi hanyar kuma da za ka yi ka tallafa masu, kuma ka saurare masu shawara ka yi amfani da shi. Allah ne so kai kawo ka, kai kokar kai abin da za ka sauka, 'yan Najeriya za su maka addu'a. Muna gayawa wanda za su zo daga baya, masu mulki su ji tsoron Allah, su hada kai da shugaban kasa su kawo zaman lafiya. Wallahi za su zo su hau a kwanci hankali, kuma kasa ya tafiya. Allah ya mana darsi da dan Najeriya yana da shi a da ya shi mai malafa, ya sunansa ne Jonathan, lokacin da ake fara Boko Haram a dukkan mu muna ganin laifinsa ne, aka kada gangan siyasa aka rushe mai malafa. Kuma Allah ya sa kirsa na ma akwai rahama zuciyansa, dama Allah ya wasafa wasu kirsa akwai rahama zuciyansu. Mai malafa yana daga cikin kirsan da sun sa abin da suke yi, shi sauka bai ji wani abu ba. Ta yanzu an gane ba kurinsa ba ne, ya iya kokarinsa ya kasa. To kai kuma da zaka so ka yi mulki nan gaba, in kana gan Buhari ya kure ne, ya kasa yi ne, to zaka zo, shi Buhari soja ne, inda soja ya kasa control akan soja ya sauka, ka taimaka zanga-zanga ya sauka, to kai ka hau yaushe zaka iya gyara kasan? A sha abun annun Allah yake. Muna kira a daina zanga-zanga nan. Mun ji dadi 'yan faftukan kare 'yan arewa sun fita mangana, sun faɗa manganan gwalagwale, sun ce dama suna su man zanga-zanga rumana ne, amma tun da ya zama kabilanci da hauka da kiristanci su ma sun fare. Kuma muna kira kirista arewa, ku sani cewa wanda suke so a raba kasan, an raba fa ba za su karbe ku a can ba. Ku yankura, muna zaune da ku, kuna jinin ku muna jinin mu, ba abin da zai hada ku zaman lafiya. Allah ya samu dace. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.